Farar Aniya TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhum. Kamar yadda kuke gani ni Fauziyati Suleiman Gani na zo gidan wannan baiwar Allah wacce aka tura mana tana buƙatar kuɗin haya, wacce aka tashi su daga kangon da suke, kamar da kuke gani dai nan shine kangon da suke zo suke rayuwa ita da yaranta. Kun ga inda yanayin kangon yake, ga inda suke girki, ga ruwan shan su nan, ga dan turmi abin wannan, ga kuma inda suke kwanciya ita da yaranta maza ne, amma kuma tashin hankalin da nazo tashin hankalin na samu shine cewar ashe yaran nata ma suna da larura. Dukkan yaran nata guda nawa? Guda hudu suna da larura ta faduwa suke yi, suna da matsala ta kamar ban san da irin yadda zan kira ciwon ba, in suka tashi suna faduwa. To guda biyu suna gurin masu magani. Wani gari kika ce? Suna gurin mai magani mai gatari. Wa'annan guda biyu da kuke gani ga suna a gabana su ne wai masu dan sauki. Ya sunan shi wannan? Dan tashi mu gani Abdul. Tashi kai ma ɗayan, ya sunan ɗayan? Mamman tashi kai ma mamman mu gani. Sai ku ga yadda suke tashi. Kun ga larurar su, kun gani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun gani sannu Abdul, wayyo Allah na sannu. Ku dan yi tafiya mu gani. Ku dan yi tafiya. Kun ga inda suke? Kun ga inda suke suna da larura, to dukkan inda suka yi tafiya ta kai 'yan mintuna sai su faɗi. Ba saboda haka ba sa iya fita neman abinci ko wani abu da za su tallafa wa ita wannan mahaifiyar tasu. Ku koma je ka tsaya, baya iya zama shi yanzu wannan Abdul din inda ya zauna to kafin ya tashi sai a hankali yake tashi. To in ka zauna shi kenan ba sai ka ƙara tashi ba. Kun ga inda suke? To ga mahaifiyar nan tasa akwai sauran guda biyu suna gurin mai magani. Wancan na bayan, wancan karamin shine kawai mai lafiya a cikin su. Ita mahaifiyar ta sai ta fita tayo bara, ta samu abinci sannan za ta kama, saboda su duk inda suka tashi suka yi tafiya za su faɗi. Da mun yanke hukuncin cewa mu biya musu kuɗin haya wanda mutane suka tara, mun tara 120, sai muka yanke shawara za mu biya musu kuɗin haya na shekara 2, 80, sannan mu kama musu, mun ba su sana'a. To da muka zo naga halin da wayannan yaran suke ciki da wayancan da suke gidan magani, sai muka yi tunani cewa idan har muka biya musu kuɗin shekara 2, wa zai ci gaba kuma da daukar nauyin su. Sai muka yanke shawara cewa wannan kuɗin mu samu ciko mu sai musu fili ko na 150 ne, mu gina musu ɗaki guda 2, wanda ɗakin in an gina ko ɗaki 2 ko shago, mu gina musu ɗaki 2 da shago. Ita ɗaki ɗaya, su wayannan yaran masu larura ɗaki ɗaya, ya so mu buɗe mata ɗan shago a kofar gida wanda ta rinka sai da kayan masarufi ta rike wayannan rayuwar wayannan yaran nata, saboda suna cikin tashin hankali. Wallahi kuna kallon dai ku kalli inda suke rayuwa, ku kalli yadda suke rayuwa a nan gurin. Kuma yanzu haka shi mai gurin yana buƙatar gurin shi zai zo ya gina shi ma ya musu kokari. Shekara shi ne ba ku kuna zaune a wannan kangon? Shekara ku hudu ba kuna zaune. Ko ina mai gidanki yake? Shekara shi ne da rasuwa? To ƴaƴanki guda nawa ne? Tashi tsaye. Guda bakwai. Guda nawa ne masu lafiya? Guda shida ne masu lafiya, ɗayan ya rasu. Guda shida ne marasa lafiya dai. Guda hudu marasa lafiya. Guda biyu take aure. Shi ɗayan ma mai lafiya faduwa yake. Shi ma faduwa yake. To shi ma ba shi da lafiya. Guda ɗaya da mai lafiya shi wancan na bayan kawai kenan. Sai wannan yar karaman tana aure. Ita ma tana da lafiya. Shi ne nake roƙo al'umma annabi Allah ya kara muku soyayya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku duba halin da muke ciki, ku taimaka mana, inda Allah ya taimake ku. Wallahi abinci ma sai mun fita bara za mu samu abinci. Wannan mai kanwanci ya taimaka mana da ya ba mu shi muka zauna. Yanzu ya fara aiki ya ce shekara 4. Yanzu ya fara ya ce gyara zai yi har ya gama falasta ma. Bari to mu ji kai fa me zaka ce kai game da mu? Daga mai da kaman. Me kuke roƙon al'umma musulmi su muku? Da abubuwan da ya kamata kamar to abinda da suke roƙo dai al'umma musulmi su taimaka masa gurin zama ko da abinda za ku ci da kuma lafiyar ku, saboda su kansu yana suna buƙata a kai su gurin masu magani su gaba da duba su, kamar yadda wayancan guda biyun su ta ce guda biyu ma kwata su ba sa mamu ruwa, shi yasa aka kai su gurin mai magani. Ga wanda suke so za su taimaka, ni ce suna na Fauziyati Suleiman, ni na zo na ɗauki wannan abin, shugaban ƙungiyar Creative Helping Needy Foundation. Ga wanda suke nema za su tallafa za su iya kiran number wayar mu 070 37 14 70 70 070 37 14 70 ko kuma za su iya tura taimako ta akawun ɗinmu 0109299375 Creative Helping Needy Foundation 0109299375 Creative Helping Needy Foundation Diamond Bank shine account din foundation ɗinmu. Duk kuma wanda yake neman ƙarin bayani zai iya kira ni Fauziyati Suleiman. Wayannan bayan Allah a nan garin Kano suke. Duk wanda yake son ya gansu a zahiri za mu kai su, ya zo ya gansu, ya ga tallafin da zai ba su. Amma yanzu abin da yake gaban mu shine muna so mu sai musu fili
muna so mu sai musu filin da za a gina wanda akalla ba zai wuce 150 ba tunda yanzu haka muna 120 muka sai musu filin 150 ko da rabi ne za mu gina musu ɗaki 2 mu gina musu shago wanda za mu zuba musu kayan masarufi kamar yadda muka ce amma sai bayan Allah sun ba mu haɗin kai sun tallafa waɗannan marayu domin ba mu da tsayi ba mu da dabara sai abinda bayan Allah suka tallafa aka musu Allah ya sa a dace Allah ya sa a dace